amma me muka yi maka haka? Kaga wani mai ruwan gugun biri, kai kana gani wannan kasan shida da baba wani babanci. Abin haushi ma ba zai ya karanta comments ba. Arne mara addini mara tarbiya kawai. May God have mercy on you. Ko yanzu mun mace wallahi babu wanda na sani a cikin Niger sai Hassan makeup kai kuwa kasan mutane da yawa cikin Najeriya. Hallelujah ce ke aiki wannan kuma waye please Allah ya tsine warka. Wannan aina yayi makaranta ubanka ya ciwarka. To Allah ya samu da ce mun gode mu yan Najeriya. Shigi ya kwaya Allah ya saka mutu gobe don babarka banza jaki ubanka ya daki hancin warka. Wanda ya ce aljanna Gafara Wuta salamu alaikum. Kai kasan hatta Allah da manzonsa da malaiku tsinannen ne shi. Muna rokon Allah ya kara tsine maka duk wanda ya yarda mahaukaci ne ya min like. Wallahi ba laifinsa bane talauci ne da jahilci ba famu muka ce Faransa da mata muku ba fa. Wai har jirage yake zaga gaskiya mun zagwa bar mu haka nan kaji dan wiwi. Kuna zagin shi to ai bai ya karatu ba balle ya karanta shahide jahili mutumin